kawai ta je dab da kunnensa take raɗa mai cewa kaga alamu da ya nuna cewa mutuwa za kai, me zai hana kai kalmar shahada, me zai hana ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa teburin mai shayi. A labarinmu na yau mun zo muku da wani labari ne na wata nurse, wata malama asibiti a cikin aikinsu na kullum da suka saba. Take cewa wata rana tana aiki a cikin asibiti sai ta wuce ta wani ɗaki sai ta ga wani yaro yana alamun mutuwa an gada asibiti. Sai ta shiga ta ga situation ɗinsa yana getting worse. Da ta ga alamun dai mutuwa zai yi sai ta je kusa da shi take maimaita ma kalmar shahada, take cewa kai kalmar shahada, tana ta faɗa mai yayi kalmar shahada, ta ga dai ba zai ba. Nan da nan ta yi apply wata hikima a ƙwaƙwalwarta, kawai ta je dab da kunnensa take raɗa mai cewa kaga alamu da ya nuna cewa mutuwa za kai, me zai hana kai kalmar shahada, me zai hana ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk dan ta tsoratar da shi, tana faɗan haka kawai sai furta kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ji wani daɗi a cikin zuciyarta, yana faɗa kuma ya mutu. Ta ji wani sanyi a ranta, at least a rayuwarta ta sa wani sanadinta ya faɗi kalmar shahada sannan ya cika da imani. Yin haka yake da wuya sai mahaifiyar yaran nan ta shigo cikin asibitin, ta shigo cikin ɗakin nasa. Sai ta ga wata nurse a kusa da shi, ta ce nurse lafiya? Sai ta juyo ta kalli mahaifiyar yaran take murmushi take cewa wato mama ɗanki ya shiga aljanna. Ta ce aka kika san ɗana ya shiga aljanna? Sai ta ce ɗanki ya yi kalmar shahada, ni a gabana ya kalmar shahada. Sai mahaifiyar take cewa ɗana kuma bai taɓa magana ba a rayuwarsa, tun da aka haife shi bai taɓa yin magana. Masha Allah, wannan wata aya ce ake nuna wa mutane irin mutumin da bai taɓa magana ba zai iya yiwuwa ma yayi a zuciyarsa amma ba ta fito ba tun da shi baya magana. Saboda a nuna muku wata hikima daga wajen yasa ya furta wannan abu. Kaga dai wannan confirm aya ce, indeed this is aya. A nuna al'umma cewa ko da shekara 500 baka taɓa yin magana ba, idan Allah ya so ka da ka aikata wani aikin alkhairi ko ka aikata wani abu a ƙarshe za ka iya yi. Sannan wannan ana ƙara nuna wa mutane ne su sani cewar ba duk wani sabo da kai a duniya kada ka manta da gafarar Ubangiji. Allah zai iya yafe ma a kowane irin lokaci, a kowane irin hali ka tsinci kanka. Ka roƙa, ka koma ga Ubangiji, ka roƙe shi yafiya kuma zai yafe ma saboda gahurur rahimu. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Bissalam.